ya Zaka so, ni na so ka buri zana yau so da ke ni ma zana yau so da kai. so ya wuce ɗanɗanon sukari kai dacin ɗiya ta gari da tabbacin lamari don ba ta yi mun gada ta zare. So ya wuce ɗanɗanon sukari kai dace da ɗa na gari da tabbacin lamari don ba ya yi mun gada ta zare. Daga yau ku kira ni ɗan sarki a sauran na gamo da katar da yarinya diyar asali zubinta na larabawan katar. Ka ganta fara ce zuciyar da fara dan na gabata ashar. Na shirya zama da ni da ita ba na san bacin ranta yau na zama mace domin ta burin da nake biyo aure. Kai ma dai ka sani cewa kai ne farkon da ba ƙarshe. Ga birnin zuciyata kuwa komai na ciki ka kwashe. A gida kuwa na ga dangina akan ka suke ta harsashe. Ni na gama duba halinka da ba wani aibu kalbinka maza kuwa ba ka da tamka komai kai ne ka tattare. Da wuya a cikin su 'yan mata a samu kamar irin tawa. Tsoron Allah da san annabinsa shine ta yi da mukewa. Neman ilimi na addini kullum shine take yowa. Fadala ba ta yadawa sabunta gare ni dacewa. Kowa kaga yayi kushewa sadaruyin sa ta tare. Ya wuce ɗanɗanon sukari kai dace da ɗa na gari da tabbacin lamari don baya yi mun gada ta zare. So ya wuce ɗanɗanon sukari kai dacin ɗiya ta gari da tabbacin lamari don ba ta yi mun gada ta zare. Na san wasu za su dinga ganin basan ciwo na kaina ba. Uzuri zan yi ga masu batun domin ba su faɗa so ba. Ni dai na cika burina ban yi so na maso wani ba. Da ni ɗaya ce ya yi sabo a so yau na samu rabo zan rayu da shi ko ba kwabo ƙauye ko bukka zan jure. A bar bege cikin zuciya na baki amanar kaina. Da ko nawa zan yi ƙararwa idan zan cika burina. Ki lura da ni makaho ne na bar miki fansar raina. Gari ba zai yi nisa ba idan a ciki da yar baba ba zan ga jigun tafiya ba ko da mota zan iya tsere. La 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 la. Na shirya saka ka darawa ni zan share maka hawaye. Idan rai ya yi halin sa ka so ni kamar ina raye. Abinda na so wa kaina shi nake so maka ba kure. Allah ka cikan burina na mallaki wanda ke sona domin na cire